Omo, sobono wanke wanke. Both Adore Omo. Both of them are sumbrid. Say that after Sabunu. Hey! Sawa! Galai mazanin kun shigo layin mata. Layin hulina. Kai, wace ce muharramarka daga nan har can tun daga A har Z? Wace ce ta dace ka magana? Wace shari'a ce ta baka ikon ka ji muryar wata? Duk nan fa ba daga ku ne mu. Dan mata ne zagada zagada. Zindikin kato da kai? Ki dalili da me za ka yi mana magana? Kai ba a haka ba mu haka an ce da tsoho.